Khadija ranar ki ta zo, da ke da angonki Abdul Wahab Gwarzo, haɗin yayi daidai. Ga amarya Khadija ranar ki ta zo, da ke da angonki Abdul Wahab Gwarzo, haɗin yayi daidai. Lokaci yayi ga amarya da ango, an daura aure babu tun kwanan shago. Abdul Wahab daga yau ka zama jigo, a gurin Khadijatu ka zama babban bango. Har abada ga amarya Khadija ranar ki ta zo, da ke da angonki Abdul Wahab Gwarzo, haɗin yayi daidai. Ba a so kun zama ikon rabu ne, na bincika masoya cikin su babu kamar ku ne. Kun zama hanta jini, rabuwa sai dai mutuwa ne. Muna yin du'a'i Allahu ya bar ku tare kullum. Rabuwa amarya Khadija ranar ki ta zo, da ke da angonki Abdul Wahab Gwarzo, haɗin yayi daidai. Amarya zo ki ga angonki ya fito ta dama, ki taho ga daga tun da dai yau kun samu dama. Ba zancen na dama, mun yi fatan kyakkyawar makoma. Ku zauna a tare daga nan duniya har da can ma. Ba rabuwa ga amarya Khadija ranar ki ta zo, da ke da angonki Abdul Wahab Gwarzo, haɗin yayi daidai. Amana ga juna kar ku yi gajiyawa, zaman lumana shi zai sa ku yi dorewa. Ku taro zuri'a albarka ku yi samawa. Mana du'a'i a gare ku ango amarya, fatan hairi. Zan ba ku shawara amarya ango, zauna ku ji, cece ku ce ku toshe kunnan ku kar ku ji. Aure ibada kar ku furta cewa kun gaji, sunar ma'aiki dan gata gunsa ubangiji manzan Allah. Ga amarya Khadija ranar ki ta zo, da ke da angonki Abdul Wahab Gwarzo, haɗin yayi daidai. Producer on the beat.